Zena, ki yi wa Allah ki duba ko shafi ɗaya ne. Kin san Dr. Alhabi da wargi? Ki da Allah baki san dawa garin ba, ba kuwa ciki. Kawai ki shiru. Me wani Dr. Alha? La ilaha illallah. Wai wai. Allahu akbar. Hello. Hello, whiskey. Oh yeah. Sanaka? Hello. Me ba fano. Ke kin ga wani sabon kamu da dan tsaya. Zi. Har dai kike ce min kin yi wata guda da waya. Ba wannan ne wanda muka saya tun July ba? To, ai bata gama zama ga magariba. Oh my god, kin ga. Idan ma bacci kike, to wallahi ki tashi mafarkin da kike is not true. Haba. Ga yanzu abin da za a ki rafa min asiri gobe idan zamu je test kike zo da wayannan saboda ni zaki ba mu kunya kuma I'm not ready in sort din nan ba zan iya daukawa ba gobe sai na shiga test amma ba da wannan wayan ba na ba ta awa 10 zina yadda take kike babban bice okay now me zai hana kin ga yadda abin ta kasance ni ma dai ba wani abu kasance da ni zaki ba wani wannan kin shirya siyan sabon screen? Har da sabon pouch in har zaki bani. Hi Z. Kai, baby, you are killing it. Oh my god. Haba, I bring my sim. Haka. Yaya kuma ana tsaka da harka zaki dauke ta ai yanzu mun gama na waya dan yanzu wayan ta fada ta fashe zuwa kawai zaka yi wato irin zuwa da kai yafi sako din nan ko kuma yafi taba galashi to amma yanzu zai saboda Allah a garin nan ina za a samu na isa ko ban isa ba har ma kin yawa amma sai dai zaki dan ba ni lokaci kin san ita ta nan Kano eh kin san ta cika sa ido ta fata baucin ce to da saukin al'amari dole sai na nemi dan abin da zan gaya mata kafin na fita wa salama ki tabi na saba abin da bani akwai wasu bakin turawa da ni a kamfanin siminti da aka dalala eh bari in gaya mata cewa gurin su zan saboda gobe za su koma can mata wannan gobe ce zan ba da su da kike ba eh ga nana alƙura eh ke lawa ku go kira mun Dr. Alha ya zo ya kai ni Dr. Alha dai na sani wanda muke da paper da shi gobe ki dai dama ba na ce ki fita abin da baki sani ba duk da tsannin shi amma zai zo na me faru shi ba namiji ba ne ya kike abu kaman ba mace ba ani aure na namiji kaman rakumi da akala ne sai inda na ja shi please they have to grow up perfect kin ga
kai zai ke ni farke ki ne abin da kike so kuma shi kafi da shi Ale babban mutum zan iya ganin ka yanzu Ai na kai abinci baki na kenan. Kawai sai na ji kai. Shine ce gurin sauri in garzo. Allah ya sa daina ta ki sa. Ya, malam. Dama ina so ka sauke ni ne a wata harka a rijin zan. Okay. Ba damuwa. Sai mu je aiko. Yawa, mu je. Amma Allah ina son akwai su friends ina da suke cikin aiki ko za ka dan taimaka musu da Max. Kike da mu je kawai. Yawa da mana sabbi kai. Me kike gani akan maganar exam na lugu? Maki ne kike so? Dan da kuma ba ki je ba, ba ki samu dama a tallafa. Kaman haka, amma an kace zaka bani Max. Ai, kaman zaka taimake ni kenan. Ni fa na ga maka ni fa ba karatu na zoyi ba zama na zoyi. In ka bani ka taimake ni in ƙare 3 years ina koma gida. Ni ba na son koma gida. Ni fa so nake in samu hanyar zan amfani idan ni ma kuma zan amfana. Kullum sai dai a dinga min da dan kalamai. Malam kenan. To dada dan kalamin ma da baka kawo ta. An san ya zaka kasance ba. To ni sai kawai ina kina su za ba ma. Gaskiya sai dai su. Ni ba na so. Hello. Na ganka. Ki kuma nan wai. Alhaji dan baba kenan. CEO baba group of company. Sai dai ki ban makarantar sai dai ki ban makarantar dan kullun ubanki in dai kudi na ne ko in dai ni na haife ki ba ke ba babban waya sai a gidan mu Allah ka yi hakuri kada ka zo ka yi abin da zaka yi da na sani ke kuma zaki tashi ki fita koko sai kin sake fasatar da shi eh uba ana magana ka rika sumi sumi da kullun shu uba kamar shamuwa ke baki ji abin da kike gaya mun bane ni babu abin da baki sani duk da ina da gida a Kano da iyali a ciki na juya yari nan dan buta liya ta zauna a gida nace a'a ba ta zauna a gidan ba haka na dibi kuɗi na kama mata gida na gecce mata shi babu abin da ban sa mata shi ba ba dan tayi karatu ne mata haka ba nan tayi ne amma Alhaji girman ka ne kuma ni ina so ka sani cewa ka san fa cewa fa yarinyan nan duk cikin yayanmu ita kaɗai ce fa ya mace sannan ni ban san dalilin da yasa ka dage cewa kai ba za ka saya mata babban waya ba ka tuna fa idan zamani ya zo da abu fa ai ko ban da wani dubin kai duk abin da zamani ya zo da shi ina karban sa amma ban da babban waya a hannun ya mace a makaranta ke kin san abin da ɗan mata suke da waya a makaranta kuwa kin sani kuma dai menene ni dai babin su makarantar nan nake ganin abin da suke yi ba amma ina so ka sani cewa tarbiya tana hannun mu ne shari'a kuma tana hannun Allah ne Ekinka da mutunci na da komai ba zan haifa karuwa a gidana kuma ke ma ki sani
ko da kudinki ko da kudina in har naga Halima da waya a hannunta billahi da zai a bakin aurenki me ya zafi haka Alhaji kai wayar waye tai kara ba na ce duku ba da wayoyinku ba tambayar ku nake wayar waye tai kara malam wayar Zainab Abuja ce ina waye take kin san kira sa ta ko ban waye ce wa nake bani wayar ba ki aje wayar ba ke da wayar nan har abada tai zakai test din ko kuma a'a surutu zaka tsaya ni yalla bai wallahi ban da biro baka da biro kai wani irin student ne zaka zo test baka da biro yalla bai kai hakuri wallahi ni maraya ne Maraya ne kai? Ya kamata a ce ka tausayawa maraicin naka. Ka ji ko? Idan na sake ji kayan motsi, you're getting out of this class. Alhamdulillah. Ina ga yanzu ba abin da ya rige wanda ban kammala ba dangane da shirye-shiryen zuwan yarinyar nan makaranta. Alhaji, hankali na kwata-kwata baya kwanciya game da yanda kake shagwaba yarinyar. Abin yayi yawa fa. Haji ya in ban mata ba wai zai mata. Wa take da shi bayan ni? Ba Alhaji ba haka ba ne. Yarinya budurwa kamar wannan mai karancin shekaru Alhaji. Ka tafi wani gari ka kama mata gida ba tare da idanka ya gani ba ko nawa. Ka duba falamarin nan fa. Kai nazari fa. Kware kuwa. Ai na duba. Amma dai ki sani cewa da shiriya da duban dukkan Allah ne. Ba wai na hannu ne dake ba. Dan haka kira wuta. Faiza! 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 Zauna ne nake kiranki. Kin ga wannan. Rike. Ki je ki duba waya irin wadda kike. In ma da ciko ki zo ki gaya min. Ba na zo ne. Ke Allah ta niki daina mun haukar banza. A'a, zauna ba tashi zaki ba. Gobe ne ranar tafiyan ki Kano. To ki je ki shirya kayan ki a cikin daren nan. In Allah ya kai mu gobe ina dawowa office da kaina zan dauke kin kai. Domin akwai amini na a kusa da makarantar ku. Zan je in sa amanin ki a hannun shi dan ya taya ni sa ido akan ki. Kin ji ku? To shi kenan abu ba kuma. Na gode. A je a shirya. Aha. To, duk abin da za a yi mata kina kaman baki so. Ki daina daga hankalinki. Ba na son kina daga hankalinki akan waya, waya, waya. Waya ko tagulce zan saya miki. Da gaske? Ware ma kuwa. Kai alƙawari. Sosai. Na gode. Dama fa ko ka san me yasa ka ga na damu da maganar wai? Ka san me torchlight nake rikewa kuma ba ta daukan hoto. To na fi son in rike babbar waya yanda zan dinga daukan hoto ina turo maka. Sai ka dinga ganin abubuwan da ke wakana a tare da ni. Ki ce abin da aka yi na nema kenan. Kai na ji daɗi. To gobe goben nan za a kawo miki wai har inda kike. Na gaske? Ware ma ba. Ina fi damuwa da kuɗaɗen cajin kai. Gaskiya ni ma dai ban ji daɗi ba. Yadda ka ba da tizi cikin aji a gaban ɗalibai. Kuma ka san kowa ce ce ita. Kin gani? Ni ma ban so na yi haka. Idan ba haka ta hakan ba ne da ke a cikin mutane ne. Za a ɗauka cewa na yi san kai. Hakan kuma zai iya shafar aiki. Wannan shi ne dalilin da sake gaba. Amma na san ai zan iya ba ta. Ina ai ba yanzu ba. Ka san halin zai kwarai.
wallahi idan zaka kwana a gidan nan kana mata magana ba za ta amsa ka ba. Kai ka haƙuri ka tafi. Shike. Ga wata ta. Kuma kamar yadda ce ni umarni na saka credit na 20,000 sannan kuma akwai data ciki. Dashi. Ma kuma da akwai alƙawarin ba. Ne da dare. Ya kina fara da. Ai sai dai kai haƙuri sai ta huce. Abin da zai fitar da ita yanzu. Haka za a yi. Eh kai ka haƙuri ka tafi. Ni ina taya ka ba ta haƙuri ta matso kusa da kai. Shikenan. Ki taimaka. Ki sa baki. Ke ma kanki akwai tafici daga baki. Kin ji ba? To ko in zo in je ne in samu na megabyte. Ai haka. Babu inda zai.